Ƙwararru a fannin shari'a sun bayyana cewa sassa na 4 da na 162 da kuma na 163 na kundin tsarin mulkin Najeriya sun yi filla-filla game da irin iko da ƙarfi da majalisun dokokin jiha ke da shi akan ƙananan hukumomi. Barista Aminu Darma masanin kundin tsarin mulki ne a Najeriya. Ta local government din nan suna da power a kanta domin duk budget ɗinta da ake turowa jihohi kuɗaɗen na local government su suke approving ɗinsa. Idan gwamnati kuma za ta yi wani joint project ko wani abu shi ma sai an kai musu sun yi approving. Abin da gwamnati za ta yi sauya da kuɗin local government a ƙa'ida sai an koma wa ita majalisa ta amince akan haka. Sannan kuma suna da dama su yi bincike akan shi kansa kuɗi da aka tura wa duka local government me aka yi da su ko me za a yi da su. Kuma su tabbatar da sun kare haƙoƙin wannan local government ɗin. Idan majalisar jiha ta tashi tsaye ta ce duk kuɗin da aka turo wa jihohi dole a tura wa local government ko a haka za a ko da kuma gwamnatin jiha ta ce a'a mu muna so mu ɗauki kuɗin local government za mu yi kaza za mu yi kaza idan su suka ga dama za su iya cewa mu ba mu yadda ba mu dole a tsaya a kansa. To sai dai ga masana kimiyyar siyasa ikon da majalisar dokoki ke da shi da za su yi abin da ya kamata ƙananan hukumomi za su huta amma ganin irin makauniyar biyayya da suke yi wa gwamnoni ya sanya ƙananan hukumomin har yanzu jiya yau. Dr. Abubakar Yahaya masanin kimiyyar siyasa ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa. Siyasa ce ta janyo aka zo aka yi abin da aka yi har aka kawo wannan sashi a 2004 inda majalisun jihohi suka samu wannan iko mai karfi akan gudanar da al'amuran kananan hukumomi. So gaskiya ana so da aiwa kananan hukumomi a sake musu mara so dole sai an koma an gyaran wannan sashi na kundin tsarin mulkin kasa. Su ma dai masu yarki kan lamuran yau da kullum suna da nasu tsinkaye kan wannan batu. Ga Comrade Bello Basi Fage dan gwagwarmaya a Najeriya. In dai shugaban karamar hukuma yana gudanar da al'amuransa bisa tsari na daidai, sa ido ba zai taba zame masa matsala ba. Su karan kansu gwamnoni dalilin da yasa ake kuka da su ai kudin suke handimewa, wannan ne yasa ƙananan hukumomin suka mutu suka dawo suna kuka. Saboda haka bangarori guda biyu ne kawai suke da tasiri wajen tabarbarewa ƙananan hukumomi a Najeriya, gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi. In gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata ta bi umarnin kotu, ina tabbatar maka su karan su gwamnonin ba abin da za su iya yi. Zargin mayar da hannun agogo baya ga ayyukan ƙananan hukumomin ya yi yawa kan majalisun dokokin jihohin Najeriya. Honorable Aminu Zakari shine shugaban kwamitin ƙananan hukumomi a majalisar dokokin jihar Jigawa. Ya ce duk abin da suke aiwatarwa suna yi ne domin ganin an yi daidai dogaro da sassan kundin tsarin mulkin Najeriya da suka ɗora musu wannan nauyi. In aka yi abin kirki kai ne, ma kuma tala aka kai ne, amma in the real sense ba kai bane mai aiwatar da aiki. Amma ya zama wajibi ka sa ido ka ga ana yin aikin ne yadda ya kamata. Yana ɗaya daga cikin aikin ka. Aikin da za a yi a dawo da martaba aiki ya kamata a yi shi. A baya-bayan nan dai an ga yadda kwamitin ayyuka na majalisar dokokin jihar Jigawa ya kai wata ziyara a ƙaramar hukumar Jahun da nufin yin taja da tsifa game da alƙaliman wasu kuɗaɗe na ayyuka da ƙaramar hukumar ta ce ta aiwatar domin dubawa ko ya yi daidai da tanadin doka ko akasin haka. Abdul Qadir Haladu Kiyawa, Jigawa, Arafai Hausa.